Rabbi in kai lamunin ka mutum ba zai iya ja da ni ba. Rabbi kai tsira ga mahi annabi hasken rayuwata. Ya masauki ran kiyama duk mai san sa ya azurta. Alayinsa ga kafa asasu da duk asabu maza da mata. Auliya ina bida a saka ba kai samar ta ba. Rabbi sa shekin dariƙa maulana sheki tijani. Gausi ba zan yaba ban saka ba kai ne nura aini. Ya lifa sa sunusi kai ka zamo tsani gare ni. Shawan ma'alar da ba mana ba za mu je in ba da guba. Assalatullah alaika wanda ya yi wa kauni gata. Wasalamullah alaika ya ne yaye damuwata. Annabi amsa min na ji ka idan kai mun haka na azurta. Muryar ka idan na ji ta ba zan yi kuncin rayuwa ba. Dole ne murna da samun annabi tabbas min yi rata. Rabbi ya fifita sashin ninmu da sauran duk halitta. Bambancin dan ma'aiki Allah ya yi mana min cirtuta. Allah ka daɗa mana sansa ba za mu sauki gun yabo ba. La sharika lahu ma'aiki Allah bai maka kishiya ba. Rabbi ya daga ambatanka a komai bai maka ka'ida ba. Dagwakar ka daban ma'aiki ba a kaiwa ba da kai ba. Inda kai ba ma na dama ba za ka bar mu gajiya ba. Ya bi mun maganin matsala ne yayi damuwata. Duk masifa in ta gagara annabi kai ne maganinta. Masu aiki duk a faɗa musu to kowa ya tsaya ya huta. Mu fatar ban san ma'aiki iya wuya ba mu karkace ba. Annabi kai ne mai matasa kai ne jagoran matasa. Ba matashi dan halak sai in ya so ka rayuwarsa. Mu matasa mun rike annabi sannan kuma garan mu bansa. Ba gudu ba ta da baya kanka ba za mu yi uzuri ba. Ya ta tallin satu ko dabba ta san kai ne karimi. Zaki yayi ladabi ga sahabi dan faukan mukami. Me zai sa dan adam yayi zakan alfarmar imami. Allah wadaran halitta wata ba dai makala ladabi ba. Annabi ba dan kai ba da kowa ya gane kuskuren shi. In mun laifi a dan kai Allah ya yi mana abuwarsa. Ya bi kowa kyan hali duba kaga tsarin rayuwarsa. In kai masa sharri sai ya yi ma alkhairi bai gaza ba. Shi ne gatan halitta dan shi rabbi ya kagi komai. Annabawa duka cikar suka kabi kowa ya sallama mai. Duk cikar matsayi da girma kaf Allah ya tattara mai. Mai alam na shara da kai dai nuni ba wani dan adam ba. Sadiqul masaduq annabi kai ne gatan masu gata. In na shiga damuwa begen ka ya zamto walwalata. Ina begen ka annabi sai na ji ruhi ya wadata. Me san kamar bishara ba zai kuncin rayuwa ba. Allah ya yi mu bayi annabi kuma an yi shi sarki. Bambancin shugaba da halitta ya fi gaban mataki. Shi kadai ne ya ga Allah a zahiri ba wai mafarki. Shi ya yi zance da Allah ba a tafarkin baɗini ba. Annabi ya kyau me kure kyau kyanka yana sa kauni suma. Duk wanda ya ganka annabi ya kura kallo ya yi gani ma. Ya Rasulallah ka yarda ina ma dai in ganka nima. Duk idan da ya ganka annabi ba zai kuncin rayuwa ba. Ya Ruhullah ya annabi kai ne a makamin kalili. Ba a yi maka kishiya manzan Allah ko wannan hali. Kai ne mi fitawun ramatu kuma kai ne asalin usuli. Duk girman masu girma ba za su kai kamar ta ba. Ya salimal kalbi annabi gunka na sallama rayuwata. Me share dukan hawaye ga kai na kawo damuwata. Wa zan nema yayi mun bayan kai ya ne wadata. Annabi san ka nake bida ka da dan ba dan nai ma yabo ba.
ba na kallon halitta kanka ba za na yi uzuri ba. Annabi kai ne kai mana gata a da ana yawo tsirara, kai mana sutura sannan kuma ka yi man bishara, ka ba mu muradi kai masa sirri wanda ya zarci tsara. Shawan magana da Allah ba zan yi maka kishiya ba, kai ne mai buɗe ƙofar aljanna ranar kiyama. Dukkan mai san karan nan shi ma sai an ba shi dama, yayi ceto yadda yake so Allah ne ya sa halima. Manzon Allah ka sani ciki ba dan nema yabo ba. Ya tajil insu mamaki ya kare kan isarka, daraja matsayi da girma dukka suna tafin kafarka. Gaibu mata kasa gane komai kan al'amarinka, lamarinka bar wa Allah ba mutum ko aljani ba. Ya ainihin ramati rabbaniya ya faukal makali, ya abdullahi abdul zati a ya asalin usuli. Annabi mai suna da dama kai ne a mukamin kalili, sanda Allah ya yi wa annabi bai wa waninsa kwatankwaci ba. Na sallama rayuwa ta gunka habiballahi fardi, ka yi mana duk abin nema kai ne hasken muradi. Ya annabi kama hannuna duk rizikar na faɗi, wanda ke da uba ya annabi ba za a kai shuban gida ba. Rayuwa in dai da san ka babu nadama a cikinta, duk mai san shugaba baya kuka na rashin wadata. Manzon Allah ka yarda da ni ka biya min duk bukata, zuciya